subhanallahi wallahi mutumina ina baka labari. Yau wannan damuna haka ta yi yabanya. Ni ba ma babban matsala ta ba. Ka san gwamnatin ta kudu na yi noma. Gashi can na yi gyara a gidana. Babban matsala ta ba na so a ce an samu matsala. Katanga ta faɗi. What? In ta faɗi ya za ka yi da ikon Allah. Kai ka yi Allah ta bai ma haka. In banda ka ga ɗan rena wayo. What? Idan wallahi tallahi ka ƙara ba an haka sai mun yi mala'i da kai. Wallahi sai mun yi mala'i da Allah ta da kai. Idan za ka yi mun magana sai ka dushe ni. Ban so haka ɗan wallahi. Subhanallah. Kiri da ka ga Assalamu alaikum. Ya wuni wato. Fasara nake ne ko ta biyo ta nan na ga ruwa ake ina ta neman ta ko ta biyo ta nan ko ta kai matsala ta da kan ga to duk jenge din ya laune ba ka gani ka ga bindikin ƙato wai shi ya canza halittarsa to ai daga Allah ne ba santala ba santale ne ma ya ci ƙaniyansa na ce ƙaniyan santale ne ko kai da wa daidai wani jabjajen gindi wani nan sai ya mana tsinan na duka to mu ba mu da mutunci na ga alama to ya kuma kudin kuka ji mutumin ɗaki rashin mutunci wani ke neman sa bare an same shi ba za ku rashin mutunci ya ku dame jin Allah wa da waye da miji kai kuwa kai akwai hanaye ana haka da mutunci wallahi tallahi kadan ma ka gane kadan ka gane asibitin murtala asibitin kashi wannan sai an mun juye sai an sake mu komai na kayan ciki da ka lalata wannan kai ka buga mun ba shi mana ni ne kai ka buga ni ne ka dawo kanka bala'i ni za ka daka za ka kalle na haka katuwa ka da ke ni ko dan gidan malam Masaudu ne mai ice na ga kamar mutanen kirji na ganin kamar da abokanan babana wai zo an gaishe ku ashe ba da tijan ne kawai aka sako ban riga ba mutunci ba sai na wani sanyi ne mai ice na san ko ne ta kai magani kace ba san kin banza a lokacin da ina da yaron na guda biyu na san malam Sandu ne Allah ta dai san me ka gani ka zama haka ai ba banza ba wai ba cikin wannan